Mama busy. Mama busy. Smile now. Mama busy, I love you. What? I swear, if I lose you, I'll go hug transformer. JJ, I'm going to transformer in Aresaka. Wallahi, me, if I lose you, I'll go me transformer. Wallahi. Hala? Wallahi. Kana so mu da yawa? Wallahi. When you're very busy. Daddy, see, you don't die, you don't let me. I'll go kill myself today. I'll go kill myself today. Sorry. Why, Mama busy? I love Mama busy. I don't die. Hey, sorry. You don't die, oh. I'll go kill myself today. No. I'll go kill myself tomorrow. No, I'll go kill myself next week. Sorry. No. Dakata kan tsutsu. Wai me yake cewa ne? Ka san ni ba iya yaran su nayi ba fa. Wallahi mado. Wai cewa ke zai kashe kansa yau. Zai kashe kansa gobe. To ka zai kashe kansa jibi. To ka gaya masa a cikin ƴaƴanmu na Hausawa. Zan zaba masa wata. This man talk. Another woman. Another wife. Yes. Another yarinya. Wallahi. You go give me yarinya. Ga ta fara. Ga ta mai kyau. Ga ta sulluɗaɗɗiya. Hala. Allah wallahi. Dogo feri mai kyau. Yes. Amma yana da tambaya. So nawa yana siya bisi a rana? So 3. Da safe rabin kwano. Yes. Da rana rabin kwano. Da daddare rabin kwano. Ya rabin kwano ya si ka dai ne ko Adamu? Kwano ɗai. Da safe kwano ɗaya. Da rana kwano ɗaya. Da daddare kwano ɗaya. Idan ka lissafa so 10 kwano nawa kenan? Kwano 30. Kwano kenan. Mama bizi ya su sai mutu ya mutu. Ya su sai mu da kai ne da ba za ka si kwano 3 ba ma kana 30. Amma yanzu ka tafi an samu wani baya zuwa ta. Yeah? Ya ce ba. What?